Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci. A kullum burin MJD Global Concept shine ta ga ta kawo muku kayan noma na zamani domin bunƙasa nomanku. A yau na kawo muku howo. Ita wannan howo ɗin tantance mai ƙarfin doki 70. Wannan tantan ɗin da kuke gani 4-wheel drive ce. Za ka iya shiga da ita cikin taɓo ko guri mai yashi ko guri mai tauri. Bugu da ƙari tana da giya huɗu a gaba, tana da giya huɗu a baya, wanda za ka yi gudu har ma tsare za ka iya da ita ba tare da ka ji ɗaɗɗar ba. Wannan tantanin ba iya nan ta tsaya ba, za ta yi maka haro, ta yi maka huɗa, kuma ta ɗebo ma kaya na gona a cikin bodinta. Kai gani nake ma tsabagen kyan surarta, idan na dawo zan wanke ta na fita da ita yawo kamar yadda mai Benz ko mai Ferrari yake yawo ya wataya. Manoma a kullum burinmu shine mu ga kun kulla alaƙa da kamfanin MJD Global Concept Limited domin samun kayan noma na zamani wanda za ku inganta nomanku. Ga masu buƙatar ɗaiɗai ko sare, za ku iya samun mu ta nambar waya kamar haka: 070 44 44 41 21.